da bukata amma wasu kasashen daga zakatul fitr da ake cirewa da azumi wallahi ba mai karba saboda su wadata su kuyi adalci ku taimaka mutane a duba halin da ake ciki na kashi bayin Allah yau ina jihar Katsina ina jihar Zamfara ina jihar Maiduguri ina jihar kaza malam ba zaman lafiya wannan idi yau da yawa wasu jihohi ba za su yi shi ba saboda ba zaman lafiya kuma abin tausayi a je kauyuka gidan talakawa masu bukka masu rumbun hatsi a kone rumbun hatsin su a kone